Barka da warhaka, ga cikakken labarai na farko, tattalin arziki da siyasa. Bari mu fara da batun da ya fi ƙonawa 'yan Najeriya rai a halin yanzu, wato tsadar rayuwa. A zaman da ta yi ajiya Talata, Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna damuwarta matuƙa kan yadda farashin kayan masarufi ke ci gaba da tashin gauran zabi. Duk da cewa alƙaliman babban bankin ƙasa CBN sun nuna cewa hauhawar farashi inflation ya dan samu sauki zuwa kashin 22 da cikin dare a watan Disamba. Zahirin gaskiya a kasuwa ya sha bamban. Sanata mai wakilta shiyar Arewa ta tsakiya a yayin muhawarar ya bayyana cewa ba za mu ci gaba da dogarwa da alƙaliman da ke kan takarda ba, alhalin talaka na ƙasa sayan mudun shinkafa. Masana tattalin arziki na ganin cewa gayyatar gwamnan babban bankin ba ta rasa nasaba da koke-koken da ke fitowa daga mazabin 'yan majalisa, musamman ganin cewa shekarar 2026 shekara ce da ake sa ran fara shirye-shiryen siyasa na gaba a fakaice. Mun zanta da wani masanin tattalin arziki, Dr. Musa Illalla, wanda ya ce matsalar ba ta wajen babban banki kaɗai ba take ba. Matsalar tana kan harkar sufuri da tsadar man fetur wanda har yanzu gwamnati ba ta samun bakin zaren daidaita shi ba. Idan har ba a gyara hanyoyin fitar da abinci daga karkara zuwa birni ba, to kuwa farashi zai ci gaba da hawa ne. Majalisar ta baiwa gwamnan CBN wa'adin sa'o'i 42 da ya bayyana a gabanta. Sashi na biyu, tsaro a Arewa. Idan muka bar bacin tattalin arziki, bari mu leka yankin Arewa maso yamma inda har yanzu ake fafatawa tsakanin jami'an tsaro da batagare. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da nasarar kaddamar da Operation Share Daji a jihohin Katsina da Zamfara. Wannan sabon farmaki wanda aka fara shi tun ranar Lahadi ya yi sanadin raragazan manyan sansanoni biyu na 'yan bindiga da suka addabi yankin Kankara da Tafe. Wani mazaunin yankin da ya nemi a saka masu suna ya shaida mana cewa a gaskiya mun ga jiragen yaƙi suna shawage kuma mun ji ƙarar bama-bamai. Abin farin ciki shine yanzu mun fara ganin sojoji suna sintiri akan hanyoyin da muka daɗe ba mu bi ba. Sai dai masana tsaro na gargadin cewa nasarar soja bata tabbata ba sai an bata da shirin samar da ayyukan yi ga matasan yankin domin hana su shiga kungiyoyin ta'addanci sakamakon talauci. Shin gwamnatin farariya da jihohin sun shirya wa hakan? Sashi ma uku, labaran duniya, ECOWAS. Daga gida Najeriya bari mu tsallaka duwa makabta. Kungiyar raya tattalin arzikin Afirka maso yamma tana fuskantar wani sabon kalubale a taron kolin da ke gudanar a birnin Accra na kasar Ghana. Batun da ake takaddama a kai shine shirin bayi daya na harajin kan iyakoki. Kasashe masu karfin tattalin arziki kamar Najeriya da Ghana suna ganin wannan tsari zai cutar da masana'antunsu na gida, yayin da ƙananan ƙasashe ke ganin shine hanyar bude ƙofofin kasuwanci. Wannan rikici na zuwa ne a daidai lokacin da ake kokarin ganin an dawo da cikakken haɗin kai a yankin bayan rikice-rikicen siyasa da shekaru baya a yankin Sahel. Idan har ba a cimma masaya ba a yau Rahaba ba, akwai yiwuwar a daje sanya hannu akan yarjejiyar zuwa wani lokaci ne. To mai sauraro da masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a wannan shirin musamman na nazarin labarai. A yau mun ji yadda majalisa ke kokarin takawa hauhawar farashi birki, mun ji nasarorin da ake samu a fagin tsaro da dambarwar ECOWAS da ASU. Abin tambaya anan shine, shin kana ganin matakan da majalisar ta dauka za su sauƙaƙa farashin abinci a kasuwa? Ka aiko mana da ra'ayinka a comment section. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun ingantattun labarai.